danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Wannan ita ce sabuwar drone ɗinmu da muka yi order ta daga kayan aiki, daga Boba. Kayan aiki za a fara aiki zai dawo. Wannan da kuke gani drone ce, drone camera da take tahi sama kenan. Muka yi order ta daga Boba online a Boba, muka yi order ta yau kwana nawa da yin order ta. ina ga ba tafi wata ɗaya da wani abu. Tafi wata ɗaya da wani abu ba, sai yau Allah ya ikon zuwanta. Kun ganta? Wannan hotonta ne, ku ga hotonta kafin a buɗe. Kun ga drone, mini drone ce, irin camera nan da take tahi sama kamar jirgi za ku ganta yadda. Kun gan shi? To kun ganta, wannan da ita ce drone da kuke gani ta nan. Wannan kayayyakin aikin ta ne. Wannan shine wani abin da ake ɗaura a nan. Masaukar ta kenan. Saboda in za ta sauka sai ta zauna. Wannan duk za mu ɗaura ta daga baya. Wannan kuma extra farfela. Farfela. Da farfela ita wata. Yawa, to kun ga wannan shine remote ɗinta na wanda za ki control da shi. Na control. Kun gan shi na control, misali ta yi sama kai haka ta sauko ta yi mene. Duk abin da mutum bai gane ba kuma zai iya karanta a cikin wannan dan abun. Wannan shine inda zaka duba ga abubuwan nan. Da inda ake hada ta komai da komai. Kun ga da batir ake wannan ɗinsa. Yawa, ake wannan ɗinsa ba. Buɗe shi. Gashi batiran cibo. Yawa, batiran radio ka cibo. Yawa. Ita kuma wannan kuma ita ce takardar ta, duk wani abin da ya kunshe ta yanda za a amfani da ita da komai da komai. To a cikin nan za ku gani. Nan kuma shine makasarta, nan kuma kunnata. Yawa. To amma yan caza ta ko kuma yan caza ta ba. Akwai wajen caji, da batirin ta a ciki. To yanzu wannan da kuke gani kudin ta dala 25. Dala 25, wanda ya daidai da naira nawa a kudin Najeriya kenan. Dala da yanzu 490 ce. Kun ji 490 ce kudin dala, bari mu lissafa 490 times 20 times 25. 12,250. Kun ji kudin wannan drone din 12,250 shine. Sanya mana albarka. Allah ya sa a fara sa, Allah ya sa ta zo a sa, kuma Allah ya sa a fara a sa. Wannan ba mu gabatar muku da shi ba, wannan shine wajen cajin ta. Wajen cajin ta ne, abin da za a yi cajin ta da shi. So hikkenan da abubuwan. Insha Allah kuma duk wasu abubuwa idan suka kankama za ku ga yadda za ta tahi sama, a yi amfani da ita in Allah yadda. Insha Allah. Wato assalamu alaikum, yanzu ga munan mun zo za mu gwada tahin wannan drone din da muka nuna muku ita. Tana yanzu mun zo filin da za mu tashe ta sama, saboda haka yanzu gashi nan za ku ga yadda ake tashin ta. To malam basu, yanzu dai ga ta nan a ƙasa, kun ganta mun ajiye ta. Ba kan hanya ba, ajiye ta. Ga ta nan a ƙasa mun ajiye ta, sannan kuma za mu tahe ta. Kun ga yadda take wanawa. Ba Ali zo karba. Yawa, to yanzu ga hinan kun ganta ta tahi, ga hinan kun gani san da take yi. Ga ta nan kuna ganin ta yi nisa sosai da sosai. Ga ta can ku dan sako da ita mu gani. Katta yi can Ali karbi. Kun ganta can, ga ta can. Wanda ya za sake mana nan yar hegu. Kun ga adadin tsayin nata, kun ganta can, waccan ita ce ga can kuna gani.